Ku danna subscribe sannan ku danna alamar karara domin sanar da ku da zarar an dora. Wasu abubuwa da za ka sani game da mace akan soyayya. Kamar yadda muka sani akwai wasu kalamai, ɗabi'u ko ayyuka da wasu mazan sukan yi domin ganin sun samu soyayyar mace, sai kuma a samu akasi ba su samu hakan ba. To yau mun kawo muku wasu hanyoyi guda 10 da idan ka bi za ka samu soyayya mace da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tasha tamu mai faɗakarwa da wa'azantarwa ta Maryam Liman TV. A yau za mu yi muku bayani ne akan yanda za ka shawo kan budurwar da kuka haɗu da ita a social media. Amma kafin sannan kada ku manta da danna mana subscribe, like and share da comment. Sai ku danna alamar ƙararrawa sabida ta nan ne za ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yanzu za mu shiga cikin gundarin shirin. Kamar yadda kuka ji, yau za mu yi muku bayani ne akan yadda saurayi zai shawo kan budurwar da suka haɗu da ita a social media. Kamar yadda kuka sani yanzu zamani ne da ya kasance dukkan wasu al'amuranmu suna kasancewa ne a cikin wayoyin hannu. Haka ne ma yake kasancewa tsakanin samari da 'yan mata. To da yawan samari suna chatting da 'yan mata ne a media, za su iya chatting da su amma ba su san ta yanda za a yi kamar a ce ba su san ta yanda za a yi su shawo hankulansu gare su ta yanda za a yi su so su ba. To kuma wannan hanya ce mai sauƙi amma fa ga wanda ya ɗauki hakan da sauƙi, ba wai wata hanya ce mai wahala ba. Muƙaddara kana da lambarta ta WhatsApp ko kuna friend da ita a Facebook ko sauran manhajoji dai irin na social media haka. To kai ne yanzu kana ƙoƙarin tura mata saƙonni ne waɗanda za su jawo maka hankalinta da nutsuwarta akan ta so ka. Yanzu zan kawo muku hanyoyi 5 waɗanda za ka bi wajen ganin ka shawo hankalin budurwar da kuka haɗu da ita a social media. Hanya ta farko, kamar yadda kuka sani, sallama tana da matuƙar muhimmanci. Ita ce ya kamata a fara aikawa, to amma kada ya kasance don ka aika wa budurwa sallama ka tsaya jiran wai sai ta baka amsar wannan sallamar da ka yi mata. A'a, yawanci 'yan mata a social media ba kowace mace ce za ka yi mata sallama ba ta amsa maka. To bayan sallama yana da kyau idan ka yi mata sallamar nan sai ka tura mata, ka samu wata 'yar tambaya ko kuma wani ɗan kalami wanda ka san tabbas zai ja hankalinta wajen ganin ta baka amsa. Wanda idan ka tura mata wannan abun ko da ba ta da niyyar ta kula ka, to ganin wannan tambayar ko kuma wannan ɗan kalaman da ka tura mata daga bayan sallama zai iya sa ta baka amsar sallamar ko kuma ta baka amsar wannan kalamin da ka yi mata. Alfanun yin hakan shine kamar yadda na faɗa muku tun farko, yawanci matan social media ba su fiye amsa sallama idan an musu sallama ba. To a wannan gaɓar ko da a sa misali baka samu wani ɗan kalami ba ko wata 'yar tambaya da za ka yi mata, yi ƙoƙari ka shiga cikin profile ɗinta. Idan ka shiga cikin profile ɗinta dole ba za ka rasa samun wani abu da za ka yi mata tambaya a kansa ba, wanda in dai ta ga wannan tambayar zai sa fa dole ta amsa maka. Ko kuma buɗe status ɗinta, idan ka duba status ɗinta a ciki shi ma dole za ka samu wani abun da za ka aika mata da tambaya a kansa. To ta haka wannan hanyar da za ka bi ita ce za ta jawo maka hankalinta wurin baka kulawa har ka bi hanyar da za ka bi ka faɗa mata abin da ke cikin ranka. Wannan ita ce hanya ta farko
da za ka bi ka fara yi wa budurwa magana ta yadda za a yi ma ta fara kula ka. Yanzu za mu tafi hanya ta biyu. Hanya ta biyu ita ce, hanya ta biyu da za ka bi wajen ganin ka shawo kan budurwa ita ce, bayan ka aika sallaman nan za ka iya samun labari ko bidiyo haka wanda ya kasance na ban dariya ko dai nishaɗantarwa ka tura mata. Idan ka yi wannan, kar ka damu da wai sai ta nuna maka alamu wannan bidiyon da ka tura mata ko kuma labarin da ka tura mata ya ba ta dariya ko ya sa ta nishaɗi. A'a, kar ka damu da wannan, saboda ba kowace mace ce, mata na son nishaɗi to amma ba kowace mace ba ce a lokacin da aka tura mata wannan take nuna ai abin ya gamsar da ita ko ta ji daɗin abin. Kai kuma idan ka ga haka, kar ka yi zuciya wai ka ga kamar ai ta wulaƙanta ka ko ta yi maka ba daidai ba, ka damu da ita ba ta wannan ba haka za ka yi ba. Yi ƙoƙari ka gani duk lokacin da kai ƙoƙari ka ganta a online, yi ƙoƙari ka dinga samo irin waɗannan bidiyon ɗin ko kuma labaruka kana tura mata duk time ɗin da ka ganta online, ko kuma duk bayan kwana ɗaya ka dinga ƙoƙari kana samo wannan abun kana tura mata. Alfanun yin hakan shine, ita mace ba ta raina duk ƙanƙantar abin da zai sa ta nishaɗi, ba ta raina shi. Sannan kuma a koda yaushe ita mace tana tuna abin da yake sa ta nishaɗi da kuma wanda yake sa ta nishaɗin. To kaga idan ya zamana koda yaushe kana tura mata wannan, akwai lokacin da idan ka gaji kai kanka za ka tsaya da yin wannan. To idan ka tsaya da tura mata wannan, duk a lokacin da mace ta tuno wannan abu, ta tuno take son jin nishaɗi, kuma ta tuno akwai za ta tuna, yes akwai fa wanda yake tura min labaruka ko bidiyo da suke irin sa ni nishaɗi haka, kuma na ga kwana biyu bai tura min wannan ba, anya ko yana nan. To a wannan lokacin za ta yi tunani, ƙwaƙwalwarta za ta bata idan a WhatsApp ne za ta bata, je ki duba cikin lambobin nan ki ga wace lamba ce ake turo miki wannan saƙon a cikinta. Idan kuma ta Facebook ne za ta duba ta ga ai ya sunan, kai already ma na san ta riƙe ma sunan da sunanka, saboda ai yau da gobe ba wasa ba, kuma duk abin da yake sa mace nishaɗi, ita mace tana kula da duk abin da yake sa ta nishaɗi. Sai dai kawai ta nuna kamar, tunda mu mata haka Allah ya yi mu, za ta nuna kamar bata damu da abun ba, amma kuma a cikin zuciyarta ta damu da abun. To da zarar ta ji nishaɗi kuma baka turo mata wannan abun ba, za ta je ta nemo ka ta yi maka magana, kuma ta buƙaci ka tura mata wannan abun. Kai kuma a wannan lokacin ne kake da damar da za ka dinga yi mata kalamai da za su sa hankalinta ya karkata a gare ka, har ka cimma abin da kake so a gare ta. Wannan ita ce hanya ta biyu. Hanya ta uku da za ka bi domin ganin ka shawo kan hankalin budurwa ya karkata zuwa gare ka ita ce, akwai yawanci wasu mazan za ka ga a social media a ƙoƙarinsu na jawo hankalin budurwa gare su, sai ya zamana wani ma ba sallama ba komai, kawai kalamin da zai shiga tsakaninki da shi shine maganar banza, ko ya tura miki bidiyos na banza. A ƙoƙarinsu su gani suke yi wannan abin da suka tura miki ko wannan kalamin da suka miki shi zai jawo hankalin mace zuwa gare su. To kuma abin da ba su sani ba shine, ita mace ko 'yar iska ce, in dai ba ita take da ra'ayi ta yi maka wannan maganar ba, to ita mace ba ko da yaushe take buƙatar irin waɗannan maganganun ba. Maimakon ka samu haɗin kai daga gare ta, sai ka ga an samu akasi, wannan macen ita ba wannan harkar ne a gabanta ba, ko kuma ko da wannan harkar ne a gare ta, za ta ga ya za a yi lokaci ɗaya ban san ka ba, ban san wane ne kai ba, kawai ka zo ka kawo min maganar banza. To wannan abun zai sa wata macen ma za ta iya gaggaya maka magana, wata kuma ma ta yi blocking ɗinka a lokacin shine. To amma idan ya zamana ya kasance ka iya kalami, ko da baka je mata da sallama ba, akwai kalamai na irin na jan hankali da ya kamata ka tura wa mace, wanda idan ta ga wannan kalaman dole zai sa, ko bata yi niyyar yi maka magana ba, zai sa ta ɗan yi maka
ɗan reply haka ko da ba akan wannan abin da ka tura masa bane. To amma ba yawanci wasu mazan ba sa ganewa, kuma ba wai iya samarin mu ba, har manyan mutane ana samun irin hakan a gare su. Ba zai yiwu a ce wai kawai kawai tunanin su shine duk wata mace wadda take media to fa 'yar iska ce. Maza da yawa suna da wannan tunanin. To kuma abin da basu gane ba kwata-kwata ba haka bane. Duk mace a komai ana samun nagari kuma ana samun ɓata gari. To ba kowace mace ce wai dan tana media ba take 'yar iska. Wannan ita ce hanya ta uku. Abin da nake so ku gane a bayani na hanya ta uku shine ba tura mace abin da bai dace ba, walau videos ko magana ta banza, ba ita ce za ta sa ba shine zai sa ka jawo hankalinta zuwa gare ka ba. Idan ma da irin wannan ra'ayin ka je mata ba wai son ta kake ba, kawai wata manufa ce a ranka, irin haka bari kake yi sai tafiyar ku ta fara nisa a tsakani sannan ka shigo mata da irin wannan. Amma in dai lokaci ɗaya za ka ji wa mace, a lokaci ɗaya ka nuna wa mace kai fa ga abin da kake buƙata a tare da ita, to fa ko 'yar iska ce ba za ka taɓa samun haɗin kanta ba. Wannan shi ne. Hanya ta huɗu ita ce yawan tambaya. Akwai mazan da idan ma suka fara maganarsu ta farko da za su fara miki ita ce tambaya. To ita kuma mace a duniya ba kowace mace ce take yawan son tambayoyi ba. Akwai namijin da idan ya tashi kun gaisa, wani za ku gaisa da shi, za ku yi wa juna fatan alkhairi, to amma sai ya dinga cillo miki tambayoyi. Wannan kafin ki bashi amsar wannan ya cillo miki. To tambaya ba ita ce take sa wai mace ta gane kana son ta ba. Hasali ma idan tambaya ta yi yawa tsakaninka da mace ka dinga tambayar ta, ba za ta kawo soyayya a ranta ba. Kawai a ranta za ta yi wani tunani ne, anya ko wannan so na yake yi? Anya ko in ma so na yake ba wai yana so na bane. Kawai ba wai yana so na bane har zuciyarsa, kawai dai yana so na ne da wata manufa. Sabida ya za a yi ka zo kai ta tambayoyi a kaina, kai ta min tambayoyi. To tambaya tana illata soyayya sosai da sosai. Sannan kuma tambaya ba a ce kar ai tambaya ba. Yes, za ka yi wa mace tambaya. To amma ba kowace tambaya ce ya kamata a ce tana shiga tsakaninka da ita ba. Akwai mazan da yawa a social media suna tashi, suna fara mu'amala da mace sai ka ji an ce tura min hotonki. Kalmar tura min hotonki tana ɗaya daga cikin kalmar da ta fi baƙanta wa matan social media rai. Sabida meye amfanin ban san ka ba? Kwata-kwata yaushe na fara mu'amala da kai zan tura maka hotona. To da yawan maza su gani suke wannan ba wani abu bane, ai ba zan mu'amalanta da ke ba sai na ganki, sai na ga ke wace ce, na ga kamanninki ya kike. To ita mace abin da kuma maza suka kasa ganewa shine mace in dai tana son ka ba sai ka ce tura min hotonki ba. Ita da kanta za ka ga ta tura maka ba sai ka tambaya ba. Sannan akwai wata tambaya da yawanci maza suke yi wa 'yan mata, ka ji ana wai me zan samu? Me zan samu? Kalmar me zan samu kwata-kwata ma babu ita a cikin wannan ladaban soyayya. Sabida me zan samu? Me za ka samu na game da ni? Ai gaba ɗaya babu tarbiyya a cikin ladaban soyayya, babu kalmar me zan samu tsakanin mace da namiji. Sabida idan kai ba ka faɗa don wani manufa bane, da yawan mutane za su ɗau kalmar ne a wata manufa ta daban. Gani za su yi ai me zan samu? To me yake nufi kenan? Me zan samu? Kwata-kwata kalmar ba ta yi ba. Don Allah maza a daina amfani da irin wannan kalmar a tsakaninka da kai da budurwa. Sabida ko ba wai a tsakanin saurayi da budurwa ba, kwata-kwata kalmar ma tsakanin mace da namiji ba ta ma da wata me zan ce? Ba ta da gurbi a cikin wannan. Ba tarbiyya bane yin haka. Sannan akwai mazan da idan suka fara miki tambaya, ina ne gidanku? Wane gari kike? Tambayoyi dai kwata-kwata haka waɗanda dai babu amfanin a ce suna kasancewa. Za ka iya ɗaukawa bincike ake yi.
yawwa za ka iya ɗauka ma kamar bincike ake yi a kanta, a'a ko wani ne yake bi na da wani abu dai. Haka dai za ki ta tunani, mace ba za ta taɓa kawowa cewa wai soyayya ce ta sa kake mata wannan tambayoyin ba. To wannan ma hanyoyin, wannan shine ƙarshen kashi na, wannan shine ƙarshen hanya ta huɗu da za ka bi wajen ganin ka shawo hankalin budurwa. To amma wannan ma alfanun yin hakan shine, abin da ya sa na yi wannan bayanin shine, yawanci tambayoyin da samari suke wa 'yan mata suna tunanin wai wannan tambayar ita ce kulawa, to ba ita ce kulawa ba. Maimakon tambayoyin su ƙara wa mace ƙaunarka, to akasin hakan za a samu. Don haka maza mu kiyaye. Hanya ta biyar da za ka shawo hankalin budurwa shine, akwai mazan da ya kasance da yawa, yes ana son haka, ya zamana a ce idan kana a ƙoƙarinka na shawo hankalin budurwa ta so ka, ya zamana kana matuƙar ba ta kulawa. Kulawa aba ce mai muhimmanci a cikin soyayya. Ya zamana kana ba ta kulawa, ya zamana a ce idan waya ce, ya zamana a lalace ba ka kira ta ba a rana, ka kira ta kamar sau 3 zuwa 4 shine. Idan a online ne, ya zamana ko da yaushe ta hau, in dai ka hau ka yi ƙoƙarin tura mata message wanda zai tabbatar mata da cewa yes fa wane fa yana so na kuma yana kulawa da ni. Yes, da yawa maza suna ƙoƙari wajen ganin sun yi hakan. To amma matsalar da ake samu guda ɗaya ce, daga zarar saurayi ya ga yana neman soyayyarki, zai ta baki wannan kulawar, ya damu da damuwarki, safe a kira ki, wani zubin ma baki tashi da bacci ba a kira ki, ko a tura miki message, kin tashi lafiya, ya kike, rana na yi, kin ci abinci, yamma waye, haka dai irin dai something haka, ga su nan dai da yawa tambayoyi za a yi ta baki na kulawa. To amma da zarar saurayi ya ga wai mace ta fara son sa, hankalinta ya karkata gare shi, sai kuma duk wannan kulawar da yake miki sai ta janye, sai ya rage. Idan yana kiran ki sau 5 a rana, to zai dawo kiran ki sau 2. Idan ku sau 3 yake kiran ki a rana, to ba ma lallai a ce a ranar tsayin ranar ya kira ki ba. Wani ma sai ya yini bai kira ki ba, sai dare, daren ma kuma idan ya kira ki ku ɗan gaggaisa ne, ya kike, ya wannan, ya gida, shikenan ya wannan ɗinki. Wani kuma a online za ta yi masa magana, yana ma online ɗin amma ba zai mata reply ba, sai ya yini bai miki reply ba. Kuma idan ya tashi wannan, yes an san da uzuri, amma a ɓangaren soyayya babu uzurin batun wai ka ce wai ina da uzuri, gagarumin uzurin da ya hana ni ba masoyiya ta kula. In dai kana son ta, ba wannan uzurin. In dai da soyayya, ko yaya ne a cikin mintocin da kake da su, za ka iya ware ko da minti 5 waɗanda za su zamana kawai ita za ka kawai kula da ita ne, ta neman ta, ko ka kira ta a waya ko kuma online ka shiga kai mata magana, ya zamana wannan mintocin ta ne. To amma yawanci maza ba sa yin haka. Kawai idan suna da wannan, kawai sun ga ai na mallake ki, ai na sa, ai yanzu ni take so, kawai tunanin su kenan, tunda tana so na, ba sai na wani damu da ita ba. To rashin da nuna kulawa ka ga mace ba ƙaramin illa yake yi wa soyayya ka ba, yana karya ƙashin bayan soyayya sosai da sosai. Saboda a wannan lokacin da zarar ta samu wanda ya fi ka kulawa da ita, to ita kuma hankalinta wannan soyayyar da take maka duk za ta karkata ne ga wanda yake ba ta kulawa fiye da kai. Sannan kuma idan an samu ma yin hakan, yawanci ban kira ki ba, ban miki magana online ba, gani a online. Idan namiji ya tashi yi wa mace magana, ba fa zai baki uzuri akan cewa wai ki yi haƙuri, ko irin ya bata haƙuri ba, ko kuma ya kawo miki uzuri babba wanda ya sa aka samu wannan akasin ba, bai miki magana ba ko bai kira ki ba. Maimakon ya kawo miki uzuri mai nauyi wanda zuciyarki za ta sanyi, ki ji daɗi, ki san ai wane fa yana so na, kawai uzurai ne suka yi mai yawa ya sa bai bani kulawa ba. A'a, babu wannan ban haƙurin, ko kuma babu wannan ba da uzurin. Kawai wani ma a gadagance zai nuna ai ya isa ne,
kawai zai nuna ya isa ne. To ita kuma mace a duniya mace ta tsani gadara. Maza biyu ne a duniya suke wa mace gadara, shine mahaifinta, mijinta. Idan ka cire wa'annan, mace ba ta ɗaukan gadara ga kowane ɗa namiji, shine barantana saurayi. Kuma a tsare-tsare ma irin na soyayya, a cikin hukunce-hukuncen soyayya, kwata-kwata babu ma nuna gadara tsakanin saurayi da budurwa. Kai da kake nema fa kake, baka aura ba tukunna. Ai tunda nema kake dole ya zamana wannan sai dai ka dinga lallaɓawa ko menene. Maza nawa ne da yawa zaka gani mace ce za ta yi musu laifi amma su za su ba ta haƙuri. Dalili nema suke yi. Ai abin da ka samu shine zaka nuna gadara a kansa, ba wai abin da baka samu ba. Kuma ita zuciya ba ta mace ba, zuciyar kowa ma tana ƙoƙari ne, tana karkata ne ga wanda ya kasance yana kyautata mata, shine. Don haka don Allah samari mu kulawa na da matuƙar muhimmanci ga rayuwar soyayya. Sannan bata lokacinka da dukkan wani uzuri, ba wai batun idan uzuri ya same ka ka faɗa mata ina da uzuri, ka bata haƙuri. Wannan abun zai ƙara maka ƙaunarta, zai ƙara mata ƙaunarka a cikin ranta. Za ta ji to ai wane ba ma ni a duniya, ba ma ni da kamar wane, sabida ya san darajata, yana kula da ni, yana so na. To wannan shine. Waɗannan su ne hanyoyi 5 da za ka bi wajen ganin ka shawo hankalin budurwar da kuka haɗu da ita a social media, ba ma social media ba kawai ba. Duk budurwar da kuka haɗu da ita, walau a social media, walau a ina ne ma dai kuka haɗu, waɗannan suna daga cikin manya-manyan hanyoyin da za ka bi wajen ganin ka shawo kanta ga soyayyarka. Allah ya sa mu dace. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. Da fatan za mu amfana da abin da muka ji, kuma za mu bi dukkan hanyoyin da muka ji wajen ganin mun samu burin abin da zuciyarmu take so. Kada ku manta da danna mana subscribe, like and share da comment. Da alamar ƙararrawa, sabida ta nan ne za ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wassalam. Ma'assalam. Mun gode. Na gode, mu haɗu a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa akan sabon wani shiri da muke gabatar muku da shi a duk mako ko duk lokaci bayan lokaci, ko duk buƙata ko kuma duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. A yau wannan karon muna tafi da wani bayani wanda ina tunanin zai iya fa'idantar da mu, wanda muna ganin sa amma ba lallai mu iya ya kamata mu yi ba. To a yau za mu yi magana ne akan yadda za ka iya ɗauko bidiyo a cikin Facebook. Idan kana so ka yi downloading ɗinsa, ka ga bidiyon da ya burge ka, to kana so ka ɗauko shi, to za mu nuna yadda za ka ɗauko shi kai tsaye. Wasu kuma sukan sani wataƙila a baya yadda aka ɗauko shi za ka yi amfani da wani application. Wannan ba ma sai ka yi signing ɗin account ɗinka akan wani application ba, kawai za ka tafi kai tsaye ne a cikin profile ɗinka ko cikin app ɗinka na Facebook, ka ɗauko bidiyo cikin sauƙi. Duk da shi ma wancan ɗin dai za mu ƙara yin bayani a kansa dai, za mu ɗauke su dai hanyoyi ne ƙwaya biyu wanda za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya domin mu gabatar da shi. Ku dai kada ku manta da danna mana subscribe, da like, da share, da comment. Musamman mutum idan yana ganin da wani shawara ko kuma gyara da yake ganin zai iya yi akan wannan darasi da muke koyarwa. Ina fatan za ku ci gaba da bibiyar mu domin biyo mu akan abubuwan da muka tanadar muku. To a kai tsaye yanzu zan tafi zuwa akan maganar da nake yi, ta cewa za mu nuna muku yadda ake ɗauko bidiyo a Facebook cikin sauƙi. Da farko dai tunda nan haka cikin icon ne na waya ka ta hannunka,
za ka nemo a inda Facebook ɗinka yake, sai ka danna shi. Misali, bari in danna. Kai tsaye ga ka a cikin, ka shigo kai tsaye ka shigo cikin Facebook ɗinka. Ka shigo cikin Facebook ɗinka haka, to sai ka nemo bidiyon da kake son ka gani, ko kake ganin ya burge ka, kana so ka ajiye shi a cikin wayarka domin me nan gaba ka gani, ko kuma ka tura wa wani haka, ko kuma dai kana buƙatar bidiyon, kana son buƙatar bidiyon naka. Yauwa, yanzu nan ina dubawa muga wane bidiyo, haka kana bi sai ka duba ka gani wane bidiyo kake ganin ya yi ma. To, ga misali, gashi idan ka shigo bidiyo ɗin, yauwa, idan kana bibiye da mu, za ka zo ka zaɓi bidiyon da kake ganin ya yi maka, kana so ka ajiye shi a cikin device ɗinka, storage. Sai ka ɗauko bidiyon, sai ka ɗauko shi haka. Misali sai ka danna ga wani guri da aka yi alamar share, sai ka danna shi. Idan ka danna shi, to sai ka danna akwai more option. Idan ka danna more option, wanda shine wanda za ka iya share, zai kai ka wani gurin da kake so ka yi share ɗin wannan bidiyo naka da kake ganin ya burge ka. To a cikin su haka, idan kana da kamar Bitmat ko Phoenix browser, da wani application da ake kiransa bidiyo da haka, to idan kana so a cikin su sai ka zaɓa. Wanda ka zaɓa zai kai gurin da za ka iya ɗauko bidiyo kai tsaye. Misali, bari in ɗauko maka Phoenix, inda ita ce mafiya yawancin kowane wayoyi za ka iya samun ta a cikin wayoyi. To sai ka danna haka. Idan ka danna haka kai tsaye za ta nuna maka ga guri da kake so za ka yi downloading. Ashirin ya fito maka, sai ka refresh. To, ga waje nan loading ya fito ma. To kana danna shi haka, misali, kaga already ya tafi downloading. Gashi nan ya nuna maka downloading started. Kaga already gashi nan har ya ma kammala. To kaga kana sai ka gan shi kamar haka. Kaga already ka gama downloading ɗin bidiyo ɗinka a Facebook ɗinka ba tare da wani shan wahala ba, ko wani ɓata lokaci ba. To wannan hanya ita ce. Kada dai a manta a danna mana subscribe, a yi like, a yi share da kuma comment, kuma da wasu ƙarin bayani wanda zai iya taimakon al'umma akan shi wannan abun. Zan maimaita kafin in shiga kashi na biyu saboda wanda bai gane ba. To a kai tsaye yanzu zan tafi zuwa akan maganar da nake yi, ta cewa za mu nuna muku yadda ake ɗauko bidiyo a Facebook cikin sauƙi. Da farko dai, tunda nan haka cikin icon ne na waya ka ta hannunka, za ka nemo a inda Facebook ɗinka yake, sai ka danna shi. Misali, bari in danna. Kai tsaye ga ka a cikin, ka shigo kai tsaye ka shigo cikin Facebook ɗinka. Ka shigo cikin Facebook ɗinka haka, to sai ka nemo bidiyon da kake son ka gani, ko kake ganin ya burge ka, kana so ka ajiye shi a cikin wayarka domin me nan gaba ka gani, ko kuma ka tura wa wani haka, ko kuma dai kana buƙatar bidiyon, kana son buƙatar bidiyon naka. Yauwa, yanzu nan ina dubawa muga wane bidiyo, haka kana bi sai ka duba ka gani wane bidiyo kake ganin ya yi ma. To, ga misali, gashi idan ka shigo bidiyo ɗin, yauwa, idan kana bibiye da mu, za ka zo ka zaɓi bidiyon da kake ganin
ya yi maka, kana so ka ajiye shi a cikin device ɗinka storage, sai ka ɗauko bidiyon, sai ka ɗauko shi haka misali sai ka danna ga wani guri da aka yi alamar share, sai ka danna shi. Idan ka danna shi to sai ka danna akwai more option. Idan ka danna more option, wanda shine wanda za ka iya share, zai kai ka wani gurin da kake so ka yi share ɗin wannan bidiyo naka da kake ganin ya burge ka. To a cikin su haka, idan kana da kamar bitmat ko phoenix browser da wani application da ake kiransa video da haka, to idan kana so a cikin su sai ka zaɓa, duk wanda ka zaɓa zai kai gurin da za ka iya ɗauko bidiyo kai tsaye. Misali bari in ɗaukan maka phoenix, da ita ce mafiya yawancin kowane wayoyi za ka iya samun ta a cikin wayoyi. To sai ka danna haka, idan ka danna haka kai tsaye za ta nuna maka ga guri da kake so za ka yi downloading. Ashirin ya fito maka, sai ka refresh. To ga waje nan loading ya fito ma, to kana danna shi haka misali, kaga already ya tafi downloading, gashi nan ya nuna maka downloading started. Kaga already gashi nan har ya ma kammala. To kaga kana sai ka gan shi kamar haka, kaga already ka gama downloading ɗin bidiyo ɗinka a Facebook ɗinka ba tare da wani shan wahala ba ko wani ɓata lokaci ba. To wannan hanya ita ce. Kada dai a manta a danna mana subscribe, a yi like, a yi share da kuma comment, kuma da wasu ƙarin bayani wanda zai iya taimakon al'umma akan shi wannan abun. Yauwa, kamar yadda na yi muku bayani a tun farko cewa magana ta ɗauko bidiyo akan Facebook, a cikin Facebook idan ka ga bidiyo kana so ka ɗauko shi, na ce muku kamar hanya guda biyu ce. Ga bayanin ta ɗaya na yi, to yanzu zan tafi zuwa magana ta gaba. Ga kashi na biyu kenan. To na farko dai shi bambancinsa da wancan shine ba Facebook za ka shiga kai tsaye ba. Dole sai ka nemi wani application haka, za ka shiga Play Store ka ɗauko shi. Kawai da ka danna musu ka yi clicking ka tambaya Facebook downloader, za su baka. Kamar dai ni kaga kamar da wannan nake amfani, fast video, da shi za ka iya login Facebook, Instagram haka ko Twitter ma idan kana so ka ɗauko bidiyo a cikinsu. To in ka shiga Play Store ka yi searching ɗin Facebook downloader, za su baka kala-kala, sai ka zaɓi wanda kake so sai ka ɗauko shi. To idan ka ɗauko shi da fari, sannan ka yi installing ɗin shi, to sai ka zo ka fito sai ka shiga cikin shi app ɗin. Misali gashi kamar wannan da na zaɓo, kaga yanzu na shige shi kenan. To idan ka shige shi, to dole sai ka yi login, amma dai yanzu dai ka ga ya nuna maka kamar yana guiding ɗinka yadda za ka ɗauko shi ko da ka shiga. Ka ga wani guri nan da ya nuna maka option 1 fast video link. To kaga idan ka yi fast video link, kaga kamar idan ka gan shi a cikin Facebook ɗinka, ka ga cewa wannan bidiyon kana so ka ɗauko shi, to sai ka yi clicking ɗin bidiyon ka ɗauko. Akwai URL ɗin shi, URL ɗinsa shi kansa bidiyo ɗin address ɗinsa kenan. Idan ka copy address ɗinsa sai ka ɗauko shi kamar yadda yake nuna maka a nan ɗin, sai ka saka shi, wanda za mu je gurin da suke nuna, tunda nan suna baka samfur ne. Yauwa, sai ka yi, ka ga nan ma suna nuna maka option 2 kenan, click on the video. Kaga ko da ka shiga cikin wannan ɗin, cikin bidiyon naka a cikin shi wannan app ɗin, ka shiga cikin login ɗinka, bayan ka sa wa gurare da muka sa maka, sai ka yi login ɗin shi. Za ka taɓa bidiyon ne, idan ka taɓa bidiyon zai nuna maka, zai baka option ɗin cewa downloading kake so ka yi ko kuma kallo kake so ka yi. To idan kallo kake so ka yi, za ka danna watching kenan, kaga kallo kenan. Idan downloading kake so ka yi, to kaga sai ka danna downloading kenan. To sai step na uku shine wanda su wannan su ne za ka yi wa aikin. Idan app ɗin ya burge ka, za ka iya yin share, za ka iya share ɗinsu domin wasu su gani su yi amfani da shi wannan application. To kai tsaye zuwa gaba ta gaba,
shine sai ka danna done. Idan irin wannan application ɗin ka ɗauko kenan sai ka danna done. Yawwa shikenan. Gashi idan zai nuno maka nan gurin, idan ya nuno maka nan gurin, wanda za ka sa password ɗinka, number wayanka da password ɗinka da ka buɗe Facebook da su. Idan kuma sabon creating account za ka yi, to sai ka danna create new account. Idan kuma login za ka yi, sai ka danna shi. Idan ka danna nan, to shine wanda za ka creating ɗin, za ka yi creating ɗin, za ka yi login kenan daga ciki. To misali, bari mu gani muku practically ko zai yi 9469. To, ala halin dai na so na yi login zuwa account ɗina, to amma ya nuna min cewa network ba zai iya haɗa da account ɗina zuwa wannan ɗin ba. Ala halin dai a nan za ka sa password ɗinka da phone number ɗinka da za ka yi amfani da shi gurin wannan ɗinka. In dai har ya yi, to kawai zai kai ka gurin da za ka ɗauki bidiyon. To in ka je bidiyon za ka taɓa, kamar yadda na maka bayani a baya, za ka taɓa bidiyon. Idan ka taɓa bidiyon zai nuna maka kallo kake so ka yi ko kuma watch ko kuma downloading, sai ka danna downloading. Idan ka danna downloading, kawai shikenan zai je ya ajiye maka bidiyonka a device ɗinka. Shi kuma kamar nan da na yi bayani a nan gurin, ya haƙuri, kawai ya tafi mun zuwa wani guri ne, kawoma. To shi mu gane a nan gurin kamar URL ne da ake sawa a nan gurin ɗin. Talla ne ya shigo gurin. To mafi sauƙi dai gaskiya ya haƙuri, talla ne ya shigo. To sai ka ɗauko URL ɗin, a nan wajen za ka sata, sai ka yi pasting ɗin shi. Idan ka yi pasting ɗin shi, kawai kai tsaye zai kai ka zuwa wannan ɗinka. Misali bara mu gani ko zai yi Rahama Sadau video. Kaga ba zai ba, just no. Dole kaga kenan idan ka sa suna ba zai, dole sai URL video shine wanda zai yi maka, zai yi aiki a nan gurin. To don haka dai sai ka yi abin da suka buƙaci ka nan ɗin ka yi. Wai ina so in fito mana da abin yadda abin ya kamata ne ya zama, saboda mu tabbatar da yana aikin. To amma dole yes channel ɗin yana aiki sosai ma. Sai yayi. Ala ayyi halin dai sanannen gurin kuma downloading kamar yadda na gaya maka a baya, gurin da aka yi downloading ɗin, idan ka yi downloading ɗin shi zai zo nan gurin ya ajiye maka. Yawwa, to Allah ya sa an fahimta. Idan kuma da zan maimaita wannan bayani domin idan wanda bai gane a baya ba, so ya ƙara fahimta yadda na yi shi. Duk da dai na ɗan samu matsala ta network ne da waye haka, amma ina fatan a karo na gaba ba zan samu wannan matsalar ba. Na gode. Da haka nake muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kada a manta da subscribe, like, share da kuma dai comment ɗinku, wanda shi ne zai bamu ƙarfin gwiwa abin da muke yi, gurin da muke kuskure ko kuma goyon baya ko ƙarfafa gwiwa.
duka muna buƙatar sa a gare ku. Ina godiya da bibiyan mu da aka yi. Mun gode. Yauwa, kamar yadda na yi muku bayani a tun farko cewa magana ta ɗauko bidiyo a kan Facebook, a cikin Facebook idan ka ga bidiyo kana so ka ɗauko shi, na ce muku kamar hanya guda biyu ce. Ga bayanin ɗaya na yi, to yanzu zan tafi zuwa magana ta gaba. Ga kashi na biyu kenan. To na farko dai shi bambancinsa da wancan shine ba Facebook za ka shiga kai tsaye ba. Dole sai ka nemi wani application haka, za ka shiga Play Store ka ɗauko shi. Kawai da ka danna musu ka yi clicking ka tambaya Facebook downloader, za su baka. Kamar dai ni kaga kamar da wannan nake amfani, Fast Video. Da shi za ka yi login Facebook, Instagram haka ko Twitter ma idan kana so ka ɗauko bidiyo a cikinsu. To in ka shiga Play Store ka yi searching ɗin Facebook downloader, za su baka kala-kala, sai ka zaɓi wanda kake so sai ka ɗauko shi. To idan ka ɗauko shi da fari sannan ka yi installing ɗin shi, to sai ka zo ka fito sai ka shiga cikin shi app ɗin. Misali ga shi kamar wannan ɗin da na zaɓo. Kaga yanzu na shige shi kenan. To idan ka shige shi, to dole sai ka yi login. Amma dai yanzu dai ka ga ya nuna maka kamar yana guiding ɗinka yadda za ka ɗauko shi ko da ka shiga. Ka ga wani guri nan da ya nuna maka option 1 fast video link. To ka ga idan ka yi fast video link, ka ga kamar idan ka gan shi a cikin Facebook ɗinka ka ga cewa wannan bidiyon kana so ka ɗauko shi, to sai ka yi clicking ɗin bidiyon ka ɗauko. Akwai URL ɗin shi. URL ɗinsa shi kansa bidiyo ɗin adireshinsa kenan. Idan ka copy adireshin ɗinsa sai ka ɗauko shi kamar yadda yake nuna maka a nan ɗin, sai ka saka shi. Wanda za mu je gurin da suke nuna, tunda nan suna baka samfur ne. Yauwa, sai ka yi. Ka ga nan ma suna nuna maka option 2 kenan, click on the video. Ka ga ko da ka shiga cikin wannan ɗin, cikin bidiyon naka a cikin shi wannan app ɗin, ka shiga cikin login ɗinka bayan ka sa gurare da muka sa maka, sai ka yi login ɗin shi. Za ka taɓa bidiyon ne. Idan ka taɓa bidiyon zai nuna maka, zai baka option ɗin cewa downloading kake so ka yi ko kuma kallo kake so ka yi. To idan kallo kake so ka yi, za ka danna watching kenan, ka ga kallo kenan. Idan downloading kake so ka yi, to ka ga sai ka danna downloading kenan. To sai step na uku. Na uku shine wanda su wannan su ne za ka yi wa aikin. Idan app ɗin ya burge ka, za ka iya yin share, za ka iya share ɗinsu domin wasu su gani su yi amfani da shi wannan application. To kai tsaye zuwa gaba ta gaba shine sai ka danna done. Idan irin wannan application ɗin ka ɗauko kenan, sai ka danna done. Yauwa, kenan. Gashi idan zai nuna maka nan gurin, wanda za ka sa password ɗinka, number wayanka da password ɗinka da ka buɗe Facebook da su. Idan kuma sabon creating account za ka yi, to sai ka danna create new account. Idan kuma login za ka yi, sai ka danna shi. Idan ka danna nan, to shi ne wanda za ka yi creating login kenan daga ciki. To misali, bari mu gani muku practically ko zai yi 9469. To, alhalin dai na so na yi login zuwa account ɗina, to amma ya nuna min cewa network ba zai haɗa da account ɗina zuwa wannan ɗin ba. Alhalin dai a nan za ka sa password ɗinka
da phone number ɗinka da za ka yi amfani da shi gurin wannan ɗinka. In dai har ya yi, to kawai zai kai ka gurin da za ka ɗauki bidiyon. To in ka je bidiyon za ka taɓa, kamar yadda na yi maka bayani a baya, za ka taɓa bidiyon. Idan ka taɓa bidiyon zai nuna maka kallo kake so ka yi ko kuma watch ko kuma downloading, sai ka danna downloading. Idan ka danna downloading kawai shikenan zai je ya ajiye maka bidiyonka a device ɗinka. Shi kuma kamar nan da na yi bayani a nan gurin, ya haƙuri, wai ya tafi mun zuwa wani guri ne, kawo ma. To shi mu gane a nan gurin kamar URL ne da ake sawa a nan gurin ɗin. Talla ne ya shigo gurin. To mafi sauƙi dai gaskiya ya haƙuri, talla ne ya shigo. To sai ka ɗauko URL ɗin, a nan wajen za ka sata, sai ka yi pasting ɗin shi. Idan ka yi pasting ɗin shi kawai kai tsaye zai kai ka zuwa wannan ɗinka. Misali bara mu gani ko zai yi, Rahama Sadau bidiyo. Kaga ba zai ba, za su no, dole kaga kenan idan ka sa suna ma ba zai, dole sai URL bidiyo shine wanda zai yi maka, zai yi aiki a nan gurin. To don haka dai sai ka yi abin da suka buƙace ka nan ɗin ka yi. Wai ina so in fito mana da abin yadda abin ya kamata ne ya zama, saboda mu tabbatar da yana aikin. To amma dole yes channel ɗin yana aiki sosai ma. Sai ya yi. Ala ayyi halin dai, sannan nan gurin kuma downloading kamar yadda na gaya maka a baya, gurin da aka yi downloading ɗin, idan ka yi downloading ɗin shi zai zo nan gurin ya ajiye maka. Yawwa, to Allah ya sa an fahimta. Idan kuma da zan maimaita wannan bayani domin idan wanda bai gane a baya ba so ya ƙara fahimta yadda na yi shi. Duk da dai na ɗan samu matsala ta network ne da waye haka, amma ina fatan a karo na gaba ba zan samu wannan matsalar ba. Na gode. Da haka nake muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kada a manta da subscribe, like, share da kuma dai comment ɗinku wanda shi ne zai bamu ƙarfin gwiwa abin da muke yi, gurin da muke kuskure ko kuma goyon baya ko ƙarfafa gwiwa. Duka muna buƙatar sa a gare ku. Ina godiya da bibiyan mu da aka yi. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tasha tamu ta Maryam Liman TV, inda muke kawo muku shirye-shirye na faɗakarwa da wa'azantarwa da kuma wayar da kan matasa akan soyayyarsu. To a yau za mu kawo muku ne dalilai guda 5 da za su sa kada ka saki jiki da macen da kuka haɗu da ita a social media. Amma kafin nan ku fara danna mana subscribe, like and share da comment. Sannan ku danna ƙararrawa sabida ta haka ne za ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda muka sani, social media yanzu ya kasance ya zamo wani dandali da ya kasance ana haɗuwa tsakanin samari da 'yan mata. Wasu a nan ma suna yin aure, wasu su yi soyayya ta watse. To kamar yadda kuka sani, akwai illoli da dama da ke tattare da soyayya
ke tattare a cikin soyayyar da ake yi tsakanin 'yan matan social media da samarin social media. Za mu kawo muku abubuwa 5 da suke nuni da matsalolin da ke tattare da 'yan matan da suke a social media. Hanya ta farko, abu na farko shine sanin kanku ne. Ba duk matan da kake rayuwa da su a social media bane suke kasancewa mata. Yawanci sunayen matan da zaka yi ta gani a media ko 'yan matan da zaka yi ta gani a media yawanci maza ne. Don a kaso 50, kaso 25 duk maza ne. To wannan matsala ce babba. Sai ka saki jiki da mace, kana tunanin da mace kake soyayya, ashe ba mace bace, namiji ne. Sannan kuma akwai 'yan mata waɗanda mata ne amma ba wai son ka suke tsakani da Allah ba, kawai suna amfani da wannan soyayyar ne sabida su cimma wani buri. Bi ma'ana akwai 'yan damfara da yawa, ana samun wannan. Akwai matan da za su kasance a social media to amma ba wani abu bane yake kai su, sai dan su damfari, su zambaci wanda ya nuna yana begen su ko yana kwaɗayin rayuwa da su a social media. Saboda haka kada ka saki jiki da 'yan matan da suka kasance kuna tarayya da su a social media. Wannan kenan, wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu, yawanci 'yan matan social media tsabar shafe-shafe ne kawai, ba wai kyawawa bane. Yawancinsu ba wai kyawawa bane. Wata ma ba hoton ta take ɗorawa a kan profile ɗinta ba, kawai dai za a je a samo ne, tsabagen yaudara ce kawai. Za a je a samo hoton wata a dinga yin posting ɗinsa, kai kuma kana tunanin wannan fa ita ce, sai ka je ka kai kanka inda za a yaudare ka. In dai ba ka tabbatar ka taɓa ganin mace bane, kada ka sake da ita a social media ko ka yarda da cewa wai ita ce wadda kake mu'amala da ita. Barantana har ya zamana wai kana yi mata ture-ture. An san ihsani yana da daɗi, amma akwai matan da burinsu dama kawai a social media su ci kuɗin samari, su samu na banza su dinga tatsa. To ya kamata mu dinga kiyayewa, 'yan samarinmu a dinga kiyayewa. In ji Hausawa suka ce a dinga sara ana duban bakin gatari. Wannan ita ce hanya ta biyu da ya kamata mu dinga kiyayewa, samarinmu su dinga kiyayewa wajen kin yarda da 'yan matan da suke haɗuwa da su a social media. Abu na uku shine, akwai matan da zaka gani a social media kwata-kwata ba wai 'yan mata bane, yara ne 'yan ƙanana, waɗanda kwata-kwatansu shekarunsu ba wai wasu shekaru ne da su masu yawa ba. Yara ne a kalle ma idan ka kalle su ma a hanya ma ba za ka kalle su wai a matsayin wai wadda za ka kalla ka ce wai za ka kula ba. To amma yanzu da yake zamani ya canza, zamani ya kawo mu, sai ka ga yarinyar ma da bai dace a ce a tarbiyyance tana riƙe waya ba, to amma sai ka ga a gida an danƙa mata waya. To irin wa'innan yaran idan suka tsinci kansu a cikin harka ta social media, za ka ga burinsu ya za a yi su samu samari da za su dinga soyayya da su a social media. To kuma yawanci irinsu, gaskiyar lamari, a irin wannan ne ake samun matsala. Yawanci yarinya bata san rayuwa ba ma, ba komai ta sani a rayuwa ba. To ta je media, saurayi ya haɗu da ita, kin haɗu da nagari ko ba nagari ba, nan da nan sai ka ga rayuwar yarinya ta lalace. To don Allah maza mu dinga lura, ba kowace mace bace za ka ganta a social media ya zamana ta kasance abokiyar rayuwarka, ko ta zamana wai wadda za ka dinga ɓata lokacinka a kanta. Wannan ita ce hanya ta uku. Abu na huɗu shine, ba duk matan social media bane da kake tarayya da su
suke kasancewa masu tarbiyya, wata ma 'yar damfara ce, wasu kuma irin masu garkuwa ne da mutane, za su yi ta neman bayanai ma akan ka, ƙarshe a je a cuce ka, a zambace ka. Akwai kuma waɗanda 'yan shaye-shaye ne ma, da yawa ga su nan a social media. Sannan akwai waɗanda su ga su nan ma dai, ba dai za ka ce, wasu karuwai ne, wasu dai ba dai tarbiyya, ba dai wannan, kwata-kwata mace dai ba ta yi tsari da rayuwarka ba, to amma sai ka je ka dinga rayuwa da ita a social media, a tunaninka ita ɗin wata ce mai tarbiyya ko kuma mace ce ta ƙwarai, to ba haka ba ne, gaskiya ba duka ba ne, akwai masu tarbiyya sosai da sosai, to amma ba duka ba ne. Majoritin ma matan da suke rayuwa a social media, majoritinsu gaskiya ba su fiye kasancewa ma mata na gari ba. Akwai na garin, amma gaskiya yawanci ba su fiye kasancewa hakan ba, sabida wata tana fakewa ne da social media ma tana ɓarna. To ka ga ko irin waɗannan matan, in dai ba ka tabbatar da mace ka san ta a zahiri ba, ka san wace ce ita, to bai kamata wai da ka haɗu da mace a social media ba ka dinga sakin jiki da ita. Hakan yana da ba ƙaramar illa ba ce sosai da sosai, yana illatar da mazajenmu. Wannan ita ce hanya ta huɗu. Abu na biyar shine, akwai 'yan matan da a social media, za ka ga a social media da kansu suke neman maza su yi soyayya da su, to wannan ba wani abu ba ne ya sa suke yin wannan, kawai dai suna yi ne sabida su ci zarafinka, bi ma'ana sabida su tozartar da kai a rayuwa. Akwai matan da yawa za su nemi, irin su za ka ga za su nemi ka yi wata mu'amala da su ta banza, ko kuma wani abun ya kasance su dinga bibiyi labarinka, su san wane ne kai. Haka zalika idan akwai abin da kake yi na ba daidai ba, za su yi ƙoƙarin bin diddiginka, su ɗau bidiyos naka, hotuna naka irin haka, su dinga yi maka barazana, su dinga yin ƙoƙarin barazana a gare ka, wajen ganin ka tura musu kuɗi ko kuma su saki wannan abun. To da yawa akwai su da yawa irin waɗannan 'yan matan a media su ma, da suke ƙoƙarin, burinsu kawai su ga ya za a yi su sa ka a haɗari domin su karɓi wani abu daga hannunka. Ya kamata maza mu dinga kulawa, mu dinga gane 'yan matan da ya kamata mu dinga mu'amala da su a social media, sannan mu daina sakin jiki da kowace mace da ta kasance ta social media. Wannan shi ne ƙarshen shirinmu na yau. Allah ya sa mu yi amfani da abin da muka ji. Allah ya kare mu da kariyarsa. Ubangiji ya amfanar da mu da abin da yake da amfani a ciki. Kada ku manta dai, har kullum ku danna mana subscribe, like and share da comment, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirinmu idan mun ɗora. Mun gode. Bisalam. Sai ka sauke sandal. To mama.
sandar. Iya.